Wannan fim ɗin shine labari mai suna Alfat, wanda za mu iya bayyana cewa wani ɓangare ne wanda aka ciro shi daga cikin fim ɗin Wa na biyu, wanda wannan labari ya kasance ya haɗa manyan jarumai ne a ciki irin su Bobby, ya fito a matsayin boss, jaruma Alia Bhatt wadda ita ce main character na fim ɗin gaba ɗaya, sannan kuma jarumi Haktu Roshan wanda za mu iya bayyana cewa shi ɗin mataimaki ne a cikin fim ɗin, kamar irin ba shi ne jarumi ba amma dai yana ɗaya daga cikin ginshiƙi na fim ɗin. Fim ɗin jarumar mace ce ko in ce mata ne guda biyu amma dai main character ɗin fim ɗin Alia Bhatt ce. Sannan wannan labarin fim ɗin an yi shi ne na ɗauki babu daɗi. Yau kwana 5 da fara haska wannan fim ɗin. Aƙalla ba ƙasar ba ya ci kusan kawo 100 da wani abu, sannan kuma a kwana 5 ya kawo kawo 70 da wani abu. Duk da cewa gaskiya dai na ga a rating ɗin fim ɗin bai ja da yawa ba domin bai fi 3 point wani abu ba. A ƙa'ida ya kamata a ce kai 6 ko 5 amma dai bai fi 3 point wani abu ba, ban san dalili ba. Amma dai labarin fim ɗin tabbas yana da daɗi kuma sannan da ganin labarin fim ɗin zai yi kyau. Fikira sun fassara muku wannan fim ɗin. Ga dukkanin mai buƙata akwai namba na cikin bidiyon idan har yana kalla a cikin YouTube ne kawai. In kuma a TikTok ne a cikin bio zai ga namba na. Idan a Facebook ne zai iya gani a cikin bidiyon kuma dai a cikin profile. Ya ɗauka magana ta Telegram kuma da ta WhatsApp domin ku amince kallon wannan fim ɗin mai suna Alfat. Ko in ce Alpha, sorry ba Alfat ba Alpha. Wato wannan labarin fim ɗin nan sauri dai nake dai amma je ku kalli fim ɗin za ku dawo ku ban labari ko da kanku.